Bismillahirrahmanirrahim. Kishi ko butulci kashi na 18. Tana zaune cikin nutsuwarta tana cin gurasar da ta siya, sai kuwa ita ma wannan abu ya ɗauki hankalinta saboda ƙaran hon ɗin wannan babbar mota da kuma ihun jama'a kan Abdul da ke tsallakowa. Da mamakinta sai ta ga ai wajenta yake nufowa, yana ɗaga hannu yana kiran sunanta, munau munau munau. Abin ya ba ta matuƙar mamaki domin ita dai ba ta san wannan ɗin waye ba. Ta rasa abin da za ta yi, sai kuwa ta yi sauri ta sauke niƙab ɗin kan fuskarta ya rufe fuskarta ta gaba ɗaya. Da sauri Abdul ya ƙarasa gabanta ya zube kamar yadda jarumai kan yi a cikin fim ɗin Indiya, ya kama kafaɗarta da hannayensa duka biyu. Aimunau ji ta yi kamar ta nitse a wannan waje, har tana ƙwarewa da ƙaragon gurasa saboda wannan dafati da yi. Sai kuwa ya sa hannu ya cire wannan niƙab yana faɗin, munau ba ki gane ni ba? Ashe dama ke na gani ran nan, amma na kasa gane ki. Kullum muna cikin bulayin neman ki da cigiyar ki. Haba munau, me yasa za ki yi haka? Kin san tashin hankalin da muka shiga kuwa? Da ni da babanki da Aliya da baba Yabi da sauran 'yan uwanki, mahaifinki da kansa har garin nan ya zo a kan batunki. Kin ɓacewa ganinmu, kin yi mana nisa, mun rasa ina kika shiga. Gaba ɗaya kalamansa suka saka ta mamaki, ba don ba ta gaskata abin da yake faɗa ba, sai don ba ta san shi ɗin waye ba. Tun da ya kama sunan Aliya da baba Yabi kuwa ta ji gaban tana faɗuwa. Yayin da ya faɗi batun zuwan mahaifinta kuwa ai jikinta kasa ɗauka ya yi. Da ƙyar munau ta iya furta, waye kai, ban san ka ba. Abdul ya sauke wata galabaitacciyar ajiyar zuciya, ya sauke wuya yana kallon sama ya ce, munau, dama ba ki sanni ba, ko kuma dai kin shiga ɗimuwa ne? Abdul ne fa, ni ne Abdul. Ai cikin wata irin kiɗima ta kira sunansa, Abdul, ta faɗa cikin wata gajiyayyar murya, tana nuna shi da manuniyarta tana faɗin, dama kai ne Abdul, ni ma neman ka nake yi, na daɗe ina shan wahalar neman ka, na yi addu'a babu adadi, yau dai gashi Allah ya cika min muradina, na ganka. Ina Aliya take, a ina ka ga babana? Me yasa ka cece ni a wancan rana, kuma me yasa ka ƙi dawowa asibiti kuma? Ai kasa ƙarasawa ta yi saboda dakatar da ita da yi. Munau ta kasa ƙarasa wannan zance da ta ɗauko wani irin kuka ya kwace mata. Tuni ta manta da batun jin yunwa, ta mamanta inda suke da kuma matsayinsu saboda kiɗima da neman nutsuwa, sai kuwa ta faɗa jikinsa tana kuka. Nan fa Abdul ya shiga yi wa Allah godiya tare da shiga lallashinta, ya ce ta tashi su tafi gida. Ai da sauri munau ta janye jikinta daga nasa tare da zara idanu tana faɗin, gida fa ka ce, wane gidan? Na roƙi Allah ya nesanta rayuwata da wannan gidan, zan dawwama ina roƙon mutuwata a kan daina koma na ci gaba da rayuwa da baba Yabi. Nan fa Abdul ya yi duk wani abu da zai iya na lallashinta a kan munau ta amince su tafiya mayar da ita gida, amma ko kaɗan munau ta ƙi amincewa. Duk wani abu kuwa da ya kamata ya gaya mata tare da ba ta tabbaci akan rayuwar gidan ta sauya, sannan ya ce mata ai yanzu ita kanta baba Yabi ba za ta iya zuwa bara ba, domin ko kafarta yanzu ba ta iya takawa. Sannan Aliya ta zama hazika Islamiyya, ta yi mata duk wani albishir. An yi musu gida na zamani, ga abinci mai kyau kullum a gida. Ya yi ta jero mata abubuwan ɗaukar hankali da aka samu na canjin rayuwa a gidan, amma duk wannan abu munau ta ƙi amincewa. Munau ta ce, kaga Abdul, a baya na roƙi Allah ya haɗa ni da kai ko sau ɗaya ne a rayuwata domin na yi maka godiya da irin sadaukarwar da kaya a kaina. Kullum ina cikin tunaninka har na kasa tantance matsayinka a wajena, amma wallahi a yanzu duk wanda zai mun fatan komawa wannan gida ina kallonsa a wanda baya son ganin farin ciki a kan fuskata. Don Allah karka bari na yi maka wannan kallo. In dai har manufarka ta kama yadda ni wannan gida ne,
to na yafe ka manta da ita domin ba zan taɓa amincewa ba. Kafin yanzu babu wanda ya san inda nake, yanzu kuma da ya zama na ka sani, to don haka ya zama tilas na yi wani wajen domin na yi rayuwata ni kaɗai na nesanta kaina da kowa. Wannan magana ta cewar za ta yi wani wajen ta ɗaga masa hankali ba kaɗan ba, ta zamo barazana a wajensa. Ya ce, haba Munau, kin san yadda muka damu a kanki kuwa? Kin san irin yadda na shiga damuwa a kanki kuwa? Tsayin wannan lokaci kin san a wani hali nake saboda rashin sanin inda kike? Kin san sau nawa na yi fatan sake ganin ki a rayuwata? Ta yaya zan bari a yanzu kuma ki sake subuce min? To na roƙe ki, idan ba za ki koma gidanku ba, to ki biyo ni mu je gidanmu kafin komai ya daidaita. Na san ummata ba za ta kasa karɓar ki ba. Daga ƙarshe dai ya samu da ƙyar Munau ta amince za ta bi shi zuwa gidansu, amma duk da haka sai da ta sa ya yi mata alkawarin ba zai gaya wa kowa labarinta ba. To bayan nan da kuma hankalinsu da ya dawo jikinsu, Abdul ya tuno da babur ɗinsa cikin kiɗima kuwa ya waiga, sai kuwa ya ga ashe ba su kaɗai ba ne, ga jama'a da 'yan karota sun sa su a gaba, duk abin da suke suna jinsu kamar ana ɗaukan shirin fim. Su kuwa saboda ba a nutsuwarsu suke ba ma su san suna tsakiyar mutane ba ne, sai kuwa ya ga babur ɗin nasa a gefe cikin 'yan karota. Da mamaki sai kuwa ya ji 'yan karotan na yi musu tafi, tap tap tap, ana tafa musu da hannu. Ɗaya daga cikinsu yana faɗin, lallai wannan mutum sannan ka da ƙoƙari, ban taɓa ganin yadda ake soyayya a aikace ba sai yau a wajen kai ɗin nan, sannan ka na jinjina maka. To masu sauraro za mu kwana a nan, sai ko mun haɗu da ku a episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku, shin ya kuke ganin za ta ƙare tsakanin Abdul da 'yan karota? Shin yaya tafiyarsu gida za ta kasance? Me kuke hasashe? Ku bayyana mana ra'ayinku. Ga bakin zuwa wannan tasha sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Sunana ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantawa. Masu sauraro, assalamu alaikum.